Bahaushe ya ce iya ruwa fidda kai, ko shakka babu duk wanda ya tashi a ƙasar Hausa ya san da cewa wanka a rafi ko kududdufi ba sabon abu bane a ƙasar Hausa, don kuwa ya samo asali tun iyaye da kakanni. Har a wannan zamanin yara kan so wanka a rafi duk da irin cigaba da aka samu na rayuwar bil'adama wanda suka hada da fannin tattalin arziki, ilimi, kiwon lafiya da ma 'yancin yara ƙanana. Har yau wannan al'ada bai zama tarihi ba. Yara ƙanana a birane kan bi sahun takwarorinsu na ƙauyuka don wanka a rafi ko kuma kududdufi. Duk da cewa dai akwai matsaloli da suke tattare da wannan wanka a rafin a birane, saboda in aka yi la'akari da gurɓacewar muhalli daga kamfanoni da kuma wato abin da ya shafi shara da ake zidda a birane, amma wannan al'ada bai zama tarihi ba. Yara ƙanana da ke birane kan bi sahun takwarorinsu da suke ƙauyuka inda suke baje kolinsu, suke samun nishaɗi a cikin rafi da kuma kududdufi da ke cikin birane. Duk da cewa dai akwai illoli da ke tattare da hakan, amma yaran sun nuna cewa suna jin daɗin wannan abu da suke yi. Ɗaya daga cikin matsalolin shine gurɓacewar muhalli da ake samu, wanda suka hada da sinadaran da ake samu daga kamfaninnika da kuma shara da ake ziddawa da sauran abubuwa da suke iya janyo musu illa ga rayuwarsu. Yaran da kan zo rafi safe, rana da yamma inda suke tattaruwa da abokanansu wanda sun nuna jin daɗinsu, wanda ba sai mutum ya tambaya ba da ka gansu kasancewa suna cikin nishaɗi da farin ciki. A yanzu haka ina kududdufin kukkuɓa da ke titin BUK Road a nan hauren shanu cikin birnin Kano, Najeriya, inda yara suke baje kolinsu, suke shakatawa da abokanansu. Ku biyo mu a cikin wannan shiri za ku ji ra'ayin yara, yadda yaran ke shakatawa da kuma ra'ayinsu da kuma mai bukatarsu. Masu kallon mu har yanzu muna kududdufin kukkuɓa da ke nan titin BUK. A tare da ni na samu wani aboki a nan da ke wanka a rafi, yake shakatawa, yake more rayuwarsa. Abokina, me ke sunanka? Khalid Abubakar. Khalid, wani anguwa kake? Sharaɗa bayan Abdullahi Bayero. Khalid, me kake zuwa yi a wannan rafin? Wanka, in ji daɗi, in shakata ni da abokanaina. Wato kana nufin cewa in kai wannan wankan sai ka ji daɗi, ka shakata, ka rausaya kenan ko? Tabbas. To mun gode Malam Khalid. Masu kallon mu a nan ma na ƙara samun wani sabon aboki da na same shi nan, shi ma yana farin ciki, yana cikin jin daɗi da wannan wanka. Abokina, sunanka? Umar Musa Aisani. To abokina, me ke kawo ka wannan wuri? Ina zuwa ne don nishaɗi, kuma don in ji daɗi, kuma don ana zafi ina jin sanyi a jikina. To yanzu ka koyi yadda ake wanka a rafi, wato ka koyi iyo? Yanzu aka jefa ka a babban ruwa za ka iya fitar da kanka? To ka ce yanzu dai ni ma kamata in zo in tube mu zo mu rinka wannan wankan da ni ma a rinka shakatawa kenan ko? Abokina, na gode. Masu kallon mu har wa yau na ƙara samu wani sabon aboki mai suna Usman Hamisu. Usman, ko za ka min bayanin iyayenka sun san kana zuwa wannan wuri? A'a. Ba su san ina zuwa ba. Me yasa ba sa barin ka zo nan? Saboda koda sun san ina zo zan iya zuwa in cutu a cikin wannan ruwan, kuma yana da kazanta da abubuwa wanda in irin ne wani wajen zan iya sha in zo in kamu da rashin lafiya, ko kuma in yi wani wajen zan iya waɗawa in mutu a ciki. Shi yasa. Akwai wanda ya taba mutuwa a wannan ruwan? Ni da wallahi ban sani ba. To na gode Usman. Masu kallon mu na ƙara samun wani sabon aboki mai suna Khalil Yusuf. Na ga kamar ka yi wanka a nan, ka shakata, bisa duka alamu ka ji daɗi. Na yi wanka ne game da zafin da ake yi. Khalil, in zaka dubi wannan wurin za ka ga cewa akwai datti da ma ba haya da kuma kazanta da dai abubuwa da yawa da suke fada cikin wannan ruwan, wanda suke iya jawo illa ga rayuwanka. Ko ka taba tsayawa ka kalli wannan abun da kyau? Na taba tsayawa. Amma haka me ba ka kyaman shiga wannan ruwan? Ai daga yau insha Allah an daina. Amma me yasa ka ce daga yau an daina? Saboda kazanta cikin ruwan da ba ana yin fitsari, ana zuba cututtuka
ana samu wasu ma suna mutuwa, mutane da yawa yanzu ma sun mutu. To ka taba samun wani cuta ko wani abu a dalilin wankanka a wannan rafin? A'a, ban taba samu. Ka taba jin wani yayi ciwo ko wani abu akan dalilin wanka a wannan rafin? A'a, ban taba ji ba, sai dai na ji mutane sun mutu a ruwa. To Khalil mun gode. Masu kallon mu na ƙara samu wani sabon aboki a wannan kududdufi. Aboki na sunanka? Muhammad Habib. Muhammad Habib, a wannan gurin da kake wanka, ka taɓa samun wani daga cikin abokananka da kuke wanka a nan yana fama da ciwo ko na ciwon ido ko tsargiya ko dai wata cuta da za ta iya a shafar wasu daga cikin abokananku? Kamar mutum nawa? Kamar mutum uku. Suna da irin wannan cututtuka? Akwai wani mai suna Dini da mai suna Abubakar da Umar. To baka jin tsoron kar kai ma ka zo kai wanka a nan ka samu irin wannan ciwo daga gare su? Gaskiya ina tsoro. Amma me yasa kake zuwa? Saboda in mun yi bal muna jin zafi sai mu zo yi a nan. Sai mu zo yi wanka a nan. To yanzu kana ganin inda za a gyara wannan wurin yayi kyau, a zuba ruwa mai kyau irin wanda kake gani turawa na yi, za ka yi sha'awan ka zo nan kullum? Gaskiya zan yi sha'awa. To yayi kyau, na gode. Masu kallon mu na ƙara samu wani sabon aboki mai suna Kamal Isa. Kamal, me ke kawo ka wannan kududdufi? Ina zuwa ne don na kama kifi in siya. Kifi kamar nawa kake samu a rana? Ina samun kamar 200-250. Me kake yi da kuɗin Kamalu? Kashewa nake yi. Kamalu, ka ce kana jin daɗin ka kenan, bayan jin daɗin da kake yi na wanka da nishadi a nan kuma kana samun kuɗi. Kamalu, ana samun irin wannan makudan kuɗi a wannan rafi, shine ni baka ce in rinka zuwa ina kamun kifin ba? Ai ban san ka. Baka sani ba, to daga yau ka sani, zan baka namban waya ni ma ka kira ni da rinka samun kuɗi a wannan rafin. To, na gode Kamalu. A yayin da nake wannan kududdufi sai na yi kicibis da wani dattijo. Dattijo, ko za mu san sunanka? Sunana Awal Ibrahim Yunus. To Mala Awal, me ya kawo ka wannan wuri? To abin da ya kawo wuri ni dai ɗaya ne daga cikin mazauna wannan unguwa. Gidana ba shi da nisa da wannan kududdufi. Abin da ya kawo kuma yara sa'annin ɗana sun zo sun gaya min cewa yana zuwa yana yin wanka ana. So ina jin wannan shine zuwa na hudu. Ina ta timing ko zan same shi in faɗa in zama ya daina zuwa, Allah bai sa na gan shi ba. To me yasa baka son ya zo wannan wuri? Yawa, abin da yasa bana so ya zo saboda akwai dalilai kamar guda uku. Na farko dai ruwan ba shi da kyau, domin ba ruwa ne wanda yake na kogi wanda yake hucewa ba. Ruwa ne wanda kazantar gidaje da ake korowa ita ce ta tattara ta yi shi, saboda kaga ya zama contaminated, ba ruwa ne mai kyau ba. Ba irin ciwukan da ba za a iya samu a ciki ba, musamman yanzu da muke lokaci na tsadar abubuwa, tsadar magani. Idan ɗanka ya kamu da ciwo kafin ka shawo kan lamarin kaga za a ji jiki. To wannan dalilin ina ɗaya daga cikin abin da nake hana shi zuwa. Na biyu kuma akwai zurfi a cikin wurin, daga gefe ba zurfi amma tsakiya yana da zurfi, so deep. Saboda haka idan misali tunda shi bai iya ruwa ba, tsautsayi ya ja shi ya je tsakiya, kaga zai iya mutuwa. Wannan su ne dalilan da yasa ban yadda ya rika zuwa ba. To baba, inda gwamnati za ta inganta wannan wuri, da za ka so ɗanka ya rinka zuwa? To kwarai zan so, amma da hanyar da za ta inganta din ai ta sani, illa da iyaka kawai yin ne ba za a yi ba. In ka kula kasashen da suka ci gaba, akan wari guri a gyara shi, a kewaye shi, a yi masa tsari yadda za ka rika zuwa da 'ya'yanka maza, ka zo ka kawo su ma don kamar misali during the weekend haka, irin rana kana ba aiki, za ka ebo 'ya'yanka a mota ko a babur, ka zo ka kawo su yi wankan a mai da su. Wani gurin akan ba da dan wani abu a biya, wani gurin kuma free ne, ya danganta da karfin kasar. To inda gwamnati za ta iya yin wannan, ta wari guri ta gyara shi, ya zama an yi shi kuma hawa wani gurin mai zurfi ga wanda ya iya ruwa, wani gun kuma mara zurfi ga yaron da bai iya ruwa ba. To kaga da za mu farin ciki kuma ya zama mun amfana, don zai taimaka wa yara. To kamar wani irin cututtuka kake ganin za a iya kamuwa da shi a nan? To a gaskiya kamar inda ka tambaye ni, cututtukan da mutum yara za su iya kamuwa a cikin wannan ruwan, sai in ce maka kusan ba su da iyaka.
saboda shi likita yana yin amfani ne da wani abu da ake kira diagnostic, shine wato hanyar binciko gano ciwo. To shi kuma abin da yake dauke a cikin wannan ruwan ba ciwo ɗaya bane, cututtuka ne. Misali kaga mutum zai iya kamuwa da malaria a wannan ruwan, saboda me? Saboda kwayar cutar da take kawo malaria akwai ta a ciki. Mutum zai iya kama da typhoid fever, saboda me? Saboda kwayar da take kawo ciwon typhoid fever akwai ta a ciki. Mutum zai iya kamuwa da bilhaziya, shine fitsari da jini, domin cutar da take kawo bilhaziya akwai ta a cikin ruwan. Haka na mutum zai iya kamuwa a lot of skin infections diseases, ciwuka na fata kala. Duk kwayar da take kawo wannan cututtuka akwai su a cikin ruwan, da sauran cututtuka da dama. To kaga kenan aka kai wa likita yaro, kafin ya kai tsaye ya gano me yake damun sai ya sha wahala. Saboda haka a gaskiya ni ina ba da shawara lallai hukuma ta dakatar da yara daga shiga wannan ruwan. In kuma har tana so su shiga, to gwamnati ta tanaji wani wuri mai kyau ta tsaftace, ko da naira 10 ko 20 a rika biya yara suna wanka. Wa'anda suka iya ruwa ga nasu, wanda ba su iya ruwa ga nasu. Ina ganin wannan shine mafita. Amma in 'ya'yanmu suka ci gaba da shiga wannan ruwa akwai hatsari. Malam mun gode, Allah saka alkhairi. To ni ma na gode, Allah saka da alheri. A kokarin da nake na hada wannan rahoto sai na hadu da wani uban gidana mai suna Yaran gidanka ne Abubakar aiki. Malam Abubakar, wani unguwa kake? A nan unguwar na ce ta gwani. Malam Abubakar, wani bayani zaka mana akan wankan da yara suke a wannan kududdufi? Bayanin da zan yi shine gaskiya wankan da yaran nan suke, ga mu kanmu nan mun gaji da sa tafka da duka, don ko gangarowar mu nan yara sun ɗebi kayansu suna ƙoƙarin guduwa saboda sun san mun saba dukansu, amma mun gaji saboda yara ba daga inda ba sa zuwa, daga ɗorayi, jakara, ɗan kwanar gandu da samu za ka yi, wani ma kuɗin mota za su yi in ya so sa koma ƙasa saboda tsabar rashin abin yi. To Malam Abubakar, ba ganin cewa kai da kake karami kai ma kilan kaya kan koko dai kai baka wannan ba? Na yi mana a lokacin ina karami, amma yanzu ko da kuɗi ka bani ba zan shiga wannan ruwan ba saboda lalacewarsa ta fi da. To wani kokari al'umma za su iya yi don inganta wannan wurin, tunda ka san cewa yara suna son wanka a rafi? Wani kokari al'umma za su yi ko kuma gwamnati za ta yi? Wannan wajen ba wajen yin wanka ba ne, saboda totally duk wanda ya shiga nan wajen kwamfamin zai iya kamuwa da wannan cuta ta tsargiya, musamman ma tsargiya. Bayan da za a yi yaro ya wata ɗaya yana shiga ruwan nan komai lafiyarsa bai kamu da cutar nan ta tsargiya ba. Kagan mu nan duk wanda yake shiga ruwa ƙarya ne ya ce ma bai yi wannan cutar ba, sai dai wanda Allah ya kare shi. Wani haɗari ya taɓa faruwa a nan da zaka iya tunawa? Wannan ruwan duk shekara sai ya ci mutum, kaga wannan ma babban haɗari ne. Amma wannan shekarar ne cikin yardar Allah bai ci ɗan kowa ba, amma duk shekara wannan ruwan kwamfamin sai wani ya mutu a ciki, kaga wannan ma babban haɗari. Ubangiji Allah ka mana gyara a wannan harka. Amin sun ba mu. A kokarin da nake na haɗa rahoto sai na haɗu da wani wanda na ganshi tun ɗazun ya daɗe yana wanka a cikin wannan ruwa. Gashi yanzu ya fito ya yi fes ya zama ɗan gaye. Abokina, me za ka faɗa mun game da abin da ka gani a cikin wannan ruwa da ya fi tsorata ka a rayuwa? Sunana dai Abubakar Umar, an fi kirana da mai kuli. Wani ne dai ya haɗi kifi a cikin tsakiya, sai kifin guda biyu ne, sai ya amayo ɗaya, sai ɗayan kuma ya wuce, shi ne sai ya nutse shi, sai ya mutu, sai aka fito da shi aka kai shi gidansu. Shi ne dai abin da na gani. Da ka gani wannan abin ya tsorata ka? Gaskiya ya tsorata ni ba kaɗan ba. Amma duk da haka sai ka ci gaba da zuwa wannan rafi? In dai ban zo bane ba na jin daɗi, ko ina gida sai na tauna. Mun gode abokina. To masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawa ta kasance tsakaninmu da waɗannan yara da ma iyayensu. Daga bayanan da muka tattaro ya nuna cewa yaran nan sun san illolin da ke tattare da wanka a irin wannan ruwan. Bugu da ƙari, iyayensu ba sa son wankan da suke yi a irin wannan ruwan. Sai dai hakan ya zama musu hanya ɗaya tilo za su iya samun farin ciki a rayuwarsu. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga gwamnati, masu hannu da shuni da ƙungiyoyin kare incin ƙananan yara da su taimaka su sama ma yara wuraren da za su rinka shakatawa a birane irin wannan. Mu sani cewa rigakafi ya fi magani. Gwamnati da irin waɗannan ƙungiyoyi na kashe makudan kuɗi wurin samar ma yaran nan magunguna asibiti, su haɗa ƙarfi da ƙarfe don samar ma yaran nan wuraren da za su rinka shakatawa.